wannan motar ta waye ne? Ai daga gani wancan motar ba kuwa ce a nan unguwar. Ba kuwa ce kuma kowa ne wancan motar wallahi sai mun zuba ido mun ga waye mai wancan motar. Muna nan. Ba za mu zuba ido a matsayin mu na kwamitin unguwa. A bata mana unguwa ba zai yi ba. Muna nan. Wallahi muna nan. Kai ka gani shi? Ka gani? A ka san shi? Ba ka san shi? Ka san ta? Ka gani? Ka gani? Kai ina za ku je? Ina za ka kai ta? Wa ka sani a dangin su? Me alaka ki da shi? Wa ya sani a naku? Za ki shiga mota ku tafi. Kawai sai muna cikin kwamitin sa ido na unguwa ba mu zuba ido a mana lalata ba. Shiga mota. Hauka aje. To duk inda za ku je tare mu je shiga motar mu za mu shiga. Duk inda za ku je tare mu shiga. Hauka ake. In iska ne mu